لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيمنا sha tara a cikin kalanda sha takwas to kuma sha takwas din ko sha tara da watan jumada al-akhira bada hijratin nabi sallallahu alaihi wasallam daga makka zuwa madina shekara 442 dai ne dole ne ba shi yau ɗaya ga watan biyu 2021 daga haka da gumu ke kuli bidayatin nihaya duk farko na da ƙarshe ga shi har ƙarshen januwari ya ne yanzu mana farkon februari idan shi ma da satin duka za ka je a gane ga wanda yake da nisan rayuwa ne don da satin duka ya kaji shi ma ya gane 28 sai a ce shi adadin shi ma ya yi wanda wannan shi adadin shi ma har 31 abin da ya kamata mu sani musamman a ce yau February, March, April lokaci ne shi ma ma duk da cewa ba shi ba ne ake kirge da shi amma da yanzu January ya kare mu shiga February yanzu ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana la ya'ti al-nasi zamanu illa wallahi ba'dahu sharrun min babu lokacin da zai zo sai wanda yake lokacin da yake gaba ya fi na bayan sharri sameetu min da bi ko sallallahu alaihi wasallam ala take na ji wannan ba da gurin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam kuma sai mu cika da neman tsayi daga cikin dunki wannan annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin zai mu tsabi da cewa a'udhu billahi min al-fitani ma zahara minha wa ma batana kace na a'udhu billahi min al-fitani ma zahara minha wa ma batana kuma sai Allah ya tsare mu daga sarari da na koyi da suka ce muna neman Allah ya tsare mu daga kudin tunu sarari da kudin tunu wannan kenan mu dinga neman Allah ya tsare mu daga kudin tunu ga addu'o'i nan daban-daban yawancin addu'o'i za ka samu su cikin sallah da kuma azkarun sabahi wal mata kamar Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr ومن فتنة المحيا والممات فتنة المحيا يعني فتنة الحياة ديك فتنة الرأيوة كان نمع الله يمكى جرقوة والممات ده فتنة مبوة كان نمع الله يمكى جرقوة ومن شر فتنة المسيح الدجال فتنة لما اعتبى قليشة دمية باك ومن يفعه وضع تبا يجيليش ومن فتنة المسيح الدجال sana akwai addu'a ta biyu jama'a sallah ya kamata muna kiyaye ta Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli wa a'udhu bika min al-jubni wa a'udhu bika min an urdda ila ardi al-'umri wa a'udhu bika min fitnati dunya wa a'udhu bika min fitnati dunya wa 'adhabi al-qabr abiyar ne yake cikin addu'a saduna biwa fa sai ce Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta wannan addu'a kama tu'allamu al-kitaba kamar da ke karantar da rubutu kaga ba bana dai ko bana biyo wace Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli wa a'udhu bika min al-jubni wa a'udhu bika min an urdda ila ardi al-'umri wa a'udhu bika min fitnati ad-dunya ya Allah ka tsare daga fitnan duniya kaga duniya kenan akwai fitnu wa 'adhabi al-qabr tsare daga 'adhabi al-qabr wa har yanzu daga cikin addu'o'in manzon Allah
sallallahu alaihi wasallama na samun kariya cikin hadisin Abdullah ibn Abbas Allah sallallahu alaihi wasallam ya mafarkin Allah wa Allah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Muhammad idan sallaita faqul ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan kai sallah kace Allahumma inni as'aluka fi ilal khairat wa tarka al munkarat wa hubb al masakin wa an taghfir li wa tarhamni وَإِذَا أَرَدْتَ بِعِبَادِكَ فِتْنَةً وَإِذَا أَرَدْتَ بِعِبَادِكَ فِتْنَةً فَاقْبِضْنِي إِلَيْكَ غَيْرَ مَفْتُونٍ وَإِنَّ أَبُو يَسْنَا لَتَاسِي وَتَنَا كُمَا مُزَمَّنْ دَيْ كَانَ عَيُكِيَا يَسُوْ أَسَلَّا لَكَ زَابُوا كَمَنْ دَيْ كُوَ تِلَاكَ كَرَكْ نَسُوْ بِيَرْ بِيَرْ إِنْكَ أَبُو دَهُ يَنَا مَسُوْ بُومَ الشَّافِيَةِ فَنَكُمَا يَسُوْ أَذْكَارَ الصَّبَاحِ وَالْمَسَاءِ أنا لما الله يبارك كاريا اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي وبالي اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي يا اللهم احفظني من بين يدي يا الله كاريا تكبانا اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي قبل بايا وعن يميني وعن شمالي جامد هو ومن فوقي تسمعنا ما يا الله تكالي وأقول لعظمتك أن المتال من تحتي كما داركش مداشدة كنا مما الله يبقى كاليا اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأقول لعظمتك أن المتال من تحتي عبد الله بن عمر يتي أدن صلى الله عليه وسلم بايا بني ونن الدعاء إن يمسي وحين المسكين بايا بروانا عدوه السابية لمعيش فلذلك كنت تكيه عدوه بابا قلت لي من السيري الدوعة فلنكم تكيه يقول كم أنت تكيه ألا يكيه فألا ذكي ما لو كان يوم كاليا تكون يا والآخر ميشك ما ينتفي به الميت ميمام تشيكي أفانوالك bare yankin ka bada abubuwan da mamaci yake amfanuwa da su na farko yana amfanuwa da addu'a na biyu yana amfanuwa da in an biya mai bashi na bakance abu na uku in an biya mai bashi yana amfanuwa abu na huɗu aikin da na gari ai ma ya fa'alu walwala al-sari من الأعمال الصالحة ما هي فاسنا تشنغا ديالك أبنى هدو أبنى بيار أبنى متنزي بري أبنى شافي مصحفي أبنى شافي لتتبعي وانا ينا دقا تشنغ أبنى باوازي أمفاندش تو ما ريكي تيو أنان وينتفئ الميت من عمل غيره بأمور شي مامتشي ينا أمفانوا دا أيكم واني كمان هكا دا ونسابوا نبركو دعاء المسلمي له الدعاء المسلمي المسلمي يمي الدعاء إذا توفرت فيه شروط القبول عندك شي مسلمين يتكا قائدو دينا كربان الدعاء إيماني cin halal to shikenan za ka karbi addu'ar shi insha Allah yace Allah ya gafarta ma wani za ka karba saboda Allah bai girma da baka yace wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim wannan suka zo bayan muhajirin da ansar suna cewa ya mahaliccinmu rabbana ya mahaliccinmu me muke nema rabbana ighfir lana ya allah ka gafarta mana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman da yan uwanmu da suka rigaye mu da imani mana sahabbai kenan da wanda suka bi su da wanda sai ke tabbatar mana cewa sahabbai suna da imani wannan kuma al'amari ne da yake sananne Allah mai girma da ɗaukaka ya musu shaida da imani
Allah ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza laqul ladina amanu su munafiqin sun hatto da suka yi imani su wa suka yi imani kenan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari sai ce wa tu'minuna billah mu kuna imani da Allah lalle zai zama magana ce mai zaman kanta imanin sahabbai nagartan sahabbai falalan sahabbai to duk dai dana gari yana cewa rabbana fil lana wal ihwanina alladhina sabaquna bil iman la shakka Abu Bakar sabaqana bil iman la shakka Umar al Faruq radiyallahu anhu sabaqana bil iman عثمان بن عفان رضي الله عنه سبقنا بالإيمان علي ابن أبي طالب رضي الله عنه سبقنا بالإيمان يقول لهم خلفاء سرقاهم الإيمان لسحبين قبائل سبقونا بالإيمان سرقاهم الإيمان ونبدأ قريك إذن ينام سؤال ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا يا الله كانت سنيا من جوتا زوجيا تغل أقول شتوكا زوجيا gil kai ka ce kamar jiyan kenan gil akwai kuma rn ran shine tsatsa ke kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun cuta ce su take kama zuciya a ga addu'ar mu'minai akwai zair karkacewa rabbana لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب زهير أقوي مرض في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا أقوي أمراض القلوب لتتبعي ما لم يسكي مسمى أمراض القلوب جوتك زوجيا ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا يا الله كنك سنيا من غلي a cikin zukatanmu dangane da mu suka yi imani imacin sahabbai ne ko wanda suka bi su rabbana innaka ra'ufur rahim ayan kenan tana nuna mana lalle mumini da ya rasu yana amfanuwa da addu'a wanda ya zo bayan shi kaga sahabbai ne amma kuma suna amfanuwa da addu'a wanda suka zo baya wa amma alhadithu fa hiya kathiratun jidda wa qad sabaqa ba'daha wa yati ba'daha fi ziyaratil qubur amma addu'a cikin sunna tana amfanin mamaci to da yawa sun gabata wani kuma zo wajen ziyartar kaburuka wa du'a annabi sallallahu alaihi wasallam lahu da kuma inda annabi sallallahu alaihi wasallam mutanen da suke kwance a makabarta addu'a sannan wa amrihi bidalika kuma yayi umarni ai haka yayi umarni kaje kai ma ka musu addu'a wa minhu qawlu sallallahu alaihi wasallam da'watu al-mar'i al-muslim li akhihi bi dhahri al-ghayb mustajabatun addu'an mutum muslimi ga dan uwan shi a koye kamar addu'a a koye mustajaba Allah yana karba inda ra'sihi malakun muwakkalun Allah zai wakilta wani mala'ika kanka kullama da'a li akhihi bi khair duk lokacin da zaka ma dan uwanka addu'a da alkhairi sai mala'ika ya ce قال الملك الموكل به امين ولك بمثل امين كيما هكا to kaga kenan mun duka ma kawo kanmu addu'oyi na gari ke ma'ana kama wani kama kanka ne kace Allah ya rawata ma wani sai malaika ce amin kaima Allah ya rawata maka Allah ya sa wani ya samu aiki da yake nema din nan kaima malaika ce amin kaima Allah ya saka samu sai ka gane wa kai ka samu nashi kai ka samu shi ma ya samu kaga duka akwai at-ta'awun ke ce makankeniya eh malai ce bal inna salatal janazati bal ma sallan janaza a inna salatal janazati junnuha shahidun li zalika haka ne junnuha ko bal inna salatal janaza sallan janaza ma gaba dayanta duka yana nuna mana addu'a ne ga mamaci
mai kabbaran farko in ka karanta Fatiha an karanta kabbara ta biyu kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kabbara ta uku ba sai ka dua Allahumma ighfir lahu warhamhu وعافه وعفو عنه أكرم نزله ووسم مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه كما دك الدور ما تشتي ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه كما دك ناشنه وأدخله الجنة ناشنه وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار دك ونا ناشن sai dai addu'an kuma Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina kaga wa shahidina wa ghaibina namu ne da nasu wa sagirina wa kabirina namu ne da nasu wa zakarina wa unsana wannan ya shafi mamata da wanda suke rayi amma addu'an farko gaba dai kawai duka ta su ci malai ce li'anna bal inna salatal janaza julluha shahidun lidhalika mafi yawancin addu'an sallar janaza tana nuna ana amfanuwa da addu'a ne li'an ghalibaha dun mafi yawancin addu'a du'a'ul mayyit ana addu'a ne ga wanda yake ya rasu wastighfarul lahu da kuma roƙa mai gafara musamman addu'an nan na auful mali Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi ana roƙa mamaci kama taqaddama bayani Rone kenan mamaci yana amfanuwa da addu'a. Sai Nabi qada'u waliyul mayyit sawman nadri anhu. Idan shi waliyin mamaci idan ya biya mai bakance shi ma yana isa gurin shi kuma yana amfanuwa. A biya mutum bakance yawanci ba kance baya zuwa da alheri a maimakon ka yi ba kance ka yi tawassuli kawai ka yi aiki na gari ka yi tawassuli amma ka ce in Allah mai girma da ɗaukaka ya baka miliyan kaza ko dala miliyan kaza to za ka yi azumin wata ɗaya a jere to ka ga wannan ba zai zama da alheri yanzu kuma wayannan miliyoyi suka zo zai wahala a ce ma ka yi azumin kwana ɗaya ma kwana ɗaya zai ma wahala to maimakon wannan kawai ka yi tawassuli ka yi azumin ko guda ɗaya ne ka ce ya Allah ina tawassuli da azumina ya Allah ka biya min buƙata ta to yana kuma ba tare da ka gindaya wani sharadi ba kawai ka ce ka yi ma Allah bakance yau za ka yi sallar dare da wannan ba wani sharadi ka yi bakance ranar alhamis za ka tashi da azumi ba wani sharri da kai dukkin da to nan ka cika shi amma dai mafi yawancin ka jawo ma kanka sai ka cika Allah ya ce yufuna bil nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustadira to yace akwai hadisi hadisin farko an Aisha radiyallahu anha daga Aisha radiyallahu anha aga mana din halu sunna sai ce radiyallahu anha Allah ya kara mata yarda mana mana din halu sunna mana din yin shi'a da wannan zuciyar su akwai cuta ko in Aisha gurin su abin zaki abin aibantawa ne kuma ka ga ita ummu ce kuwa ce ga mu'mini kuwa ce ta mu'mini duk wanda ma ya cutar da ita ya cutar da kai wannan ne ce mata kaza ya cutar da kai a gurin Allah bai ji ma ba amma fa da lokacin da ya riga tabbata akwai imamu zarka shi da ya tafi al-ijaba bi irad mastadrakat Aisha ala sahaba al-ijaba bi irad mastadrakat Aisha ala sahaba ya qul la bani fi khasaisi al-arba'in abuwan da Aisha take barka da shi har ila arba'in ita kadai duka ga daga bayani ka bace an Aisha radiyallahu anha anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man mata wa alayhi siyamun sama anhu waliyuhu duk wanda ya rasu
ana bin shi azumi walin shi ya raba mai walin shi ya raba mai amma malaci irin wannan azumin wa huwa mahmulun ala siyamin nadar ana daukan wannan hadisin akan azumin bakance duna siyami ramadan amma ba azumin ramadan azumin ramadan ana bin mutum ana ciyar mai ne kawai an kulli yawmin mut wa bayanuhu fil asli malaci bayanin wanda zaka same shi asali ma'ana asalin me asalin ahkamul janaiz malai bayani mai tsawo bayan da ya kawo hadisan to yana da kyau mu karanto sauran hadisan ki sai mu dauko bayanin da ya can asali din wannan hadisin farko ke man mata wa alaihi siyamun sama anhu waliyu duk wanda ya rasu ana bin shi azumi to waliyin shi ya raba mai wannan azumin ba na bakance ki sai a raba shi tsakanin wanda za su yi to inda mutum goma za su yi a rana ɗaya to shi ke nan an gama mai ko mun ce na wata ne sai a samu mutum 30 to an raba musu shi ke nan kowa ya nan ɗaya an gama ke azzani dalili na biyu akan cewa bakance an biya mutum yana faruwa da shi an ibn abbas radiyallahu anhuma to nan sai da ma'anhuma ba anhu bace saboda shi sahabi ne baban shi ma sahabi ne to har asalin ma yake radiyallahu anhu sai da ma'anhuma ne annabara ta rakibat al-bahra wata mata ce ta ji dawo teku fa nadarat sai ta yi bakance bakancen shi ne إن الله تبارك وتعالى أنجاها أن تصوم شهرا إن أنجاها الله به إن الله تبارك وتعالى أنجاها ويا ذنبا إن الله تبارك وتعالى أنجاها أن تصوم شهرا إن الله يسير تدعيتا أنا تابع متواجد كيريكي يمكن يحاول تيكو kuma irin kwalakwalai irin na da hadari ne babba za ka yi cewa to daga nan zuwa can ba ka mutu ba kuwa kai ka ce za ka zo ka shige cikin wani rami ne kuma in Allah ya tseratar da ita sai ta yi azumin wata ɗaya fa an jaha Allahu azza wa jal kuma Allah ya kubutar da ita tabbata ba tare da ta rasu ba fa lam tasum kuma ba ta samu ta samu damar azumin ba hatta matat ok hatta rasu kuma wannan sai ke nuna mana qul innal mauta alladhi tafirquna min wa innahu mulaqiku mutuwar da muke gudu da sai ta same mu yana tsakanin abinda mutum yake tsoro da asalin ajalin shi yana kwana ɗaya ne ma ko kwana biyu ko sati ɗaya sati biyu ya tsere daga wancan sai ce to mutu mutum ya tsira daga kidnappers sai kuma ga asalin ajalin shi yayi kaga inda ma sun yi hakuri shikenan law sabara alqatil lamata almaqtul inda shi wanda yake sa yayi hakuri da wanda ba yayi aka kashe din da ya mutu yana a ranar ko kuma bayan kwana ɗaya da dai Allah ya dauka mutum to shikenan mata ta rasu yanzu kuma gashi ta yi bakancen azumin wata ɗaya fa ja'at qarabatu laha sai wata daga cikin makusanciyar matar ta zo ce in ma uktuha aw ibnatuha in ma ya zama yar uwarta ce ne ko yarta sai ta zo ila annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam fa zakarat dhalika la sai ta ambata ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga mahaifiyarta ko yar uwarta ta yi bakanci amma ta rasu kuma bata iya cika azumin da ta ce ba فقال ارايت لو كان عليها دين كنت تقضيني وكبال لاباري ان انا بنت باشي ني زكي بيا قالت نعم تتي تب ذات بيا قال فدين الله احق ان يقضى الله صلى الله عليه وسلم اي باشي الله شي يفتشنتا دا ابيا سو سبورا كفقدي عن امي اغينا انا ارتا تشيكي ذات faqdi an ummiki kirama ma mahaifiyarki ba kancan da tai ki mata kaga kenan nan in an biya mutum ba kance
tabbas yana amfanuwa ke wannan hadisi na biyu ke kuma da ya kara mana hadisi na uku kafin yazo ce bayanin da yayi a cikin al-asl hadisi na uku daga wa anhu har yanzu daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yace anna sa'd ibn ubada radiyallahu anhu istafta rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa'd ibn ubada ya tambayi fatawa gurin annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ummi ma tadu alaiha nadar mai fiya ta tare su ana binta bakance fa qal iqdihi anha ke kabiya mata sai malai ke cewa qultu mana a hamish kenan bayani da yi wa hadhihi alahadith sarihatu dalala fi mashru'iyyati siyam alwali 'ala almayit sawm alnadr hadisan suna nuna cewa idan mutum ya rasu wali shi zai iya biya mai azumin bakance illa anna alhadith alawwal yadullu bi itlaqihi ala shay'in za'id ala dhalika wa huwa annahu yasumu anhu sawm alfard aydan wan suna ganin hal azumin farilla ma ana iya biya wa bihi qala ash-shafi'iyya wa huwa madhhab ibn hazm wa ghayru wannan shine madhhabin shafi'iyya kuma shine madhhabin ibn hazm su suna tattaba da ni kawai mamata wa alaihi siyamun ko farillahi صام عنه وليم اما وذهب الى الاول الحنابلة وسنت بها cewa sai in azumin bakance ne bal huwa nas al imam ahmad wa qala abu daud fi masailih sami'tu ahmad ibn hanbal yaqul la yusamu an al mayit illa fi al nadr ba azumi sai da in bakance ne yayi dogon bayani akan azumi na bakance sannan kuma sai kawo mana maganganun su Abdullahi ibn Abbas Abdullahi ibn Abbas yace idza mayda ar-rajulu fi ramadan idan mutun ya rashi lafiya cikin ramadan thumma mata wa lam yasum yarsu bi iya azumi ba to ut'ima anhu sai a ciyar mai wa lam yakun alayhi qada babu ramuwa wa in kana alayhi nadhr amma ba kance ne qada anhu waliyi shi sai biya mai sai ke ce akhraja wa abu daud bi sanadin sahihin ala shakhs shaykhayn wa lahu tariqun akhar bi nahwi inda ibn hazm wa sahha isnadahu wa lahu tariqun thalith inda at-tahawi lakin adh-dhahir annahu saqata min matnihi shay'un min an-nasikh aw al-tabi fa fasada al-ma'na qultu wa hadha at-tafsir to wannan tantance wanda malai yayi akan cewa in azumin bakance ne a biya in kuma azumin farilla ne a ciyar wa hada tafsir alladhi dhahabat ilayhi ummul mu'minin wannan shine madhhaban ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha wa habrul umma ibn Abbas kuma Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu wa tabi'ahuma imamus sunna Ahmad ibn Hanbal kuma Ahmad ibn Hanbal shi ma kai tafi in azumin farilla ne a ciyar in azumin bakance a rama malai cewa huwa alladhi tatma'innu ilayhi an-nafs wa yanshahu lahu as-sadr wa huwa a'dalu al-aqwal kuma shine tsaka tsaki fi hadhihi al-mas'ala wa awsatuha wa fi imanu li jami' al-ahadith duna raddi li ayyi wahidin minha ma'a fahmi as-sahih laha khassa al-hadith al-awwal minha falam tafham minhu ummu al-mu'minin Aisha رضي الله عنها ذلك الاطلاق الشامل لصوم رمضان وهي راويته ومتتي روايه حديث اما بتتي لا اراما رمضان بس تتي لا اشير wannan shine dai tsakatsaki idan mutun ya rasu bai azumin ramadan ba sai a ciyar mai amma in yace kuma yana da wani bakance wannan sai a rama mai wannan al'amari na biyu ke al'amari na qada'ud dayn an in an biya mai bashi shi ma yana amfanuwa kuma ai yace malam min ayi shaksin ko ma waye ba wai sharadi bane sai dan shi ko nashi ko magajin shi a min ayi shaksin waliyan kana ko waliyin shi ne aw ghayruhu ko ma ba waliyin shi bane kama ta kaddama kamar yanda ya gabata okay ya gabata ina kenan ya gabata can baya kenan daga cikin abubuwan da mamaci yake amfanuwa da shi
ko kuma abubuwan da ya wajaba ayi bayar da su ma ala al-hadirin ba'da mautihi ma ala al-hadirin ba'da mautihi in kana guri mutun ya rasu me da me zaka yi a can ya ga mana na barko za a rike mai ido za a bai addu'a addu'a ne da mutunci Allahumma kafir li fulan wa fada rajatuhu fil mahdi ayi bai shi da babban barko mai yafi amma in ba bai zama in ba harama yake ba in harama ne ba rike mai kai ana barin shi haka sannan gaggauta jahaza shi inda ya tabbata ya rasu sannan kuma a birne shi a garin da ya rasu kar a nakala shi daga wani gari can a ce za a dawo da shi wai garin su da gado mutane da dama suna yi kuma dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana to sai zai yace an yubadira ba'dhum li qada'i dainihi min malihi ai kakkawan biya mai bashi walau ata alaihi kullahu ai koda wannan bashin zai cinye dukiyar gaba daya to shikenan a biya mai bashi yanzu ana bin shi naira 600 ne to kuma shi ka kama abin da ya bari 500 ne ya za a yi kenan sai a kwashe 500 a biya su bashi yanzu kun akwai balan da naira nawa 200 a je a tuntuba kayan da za a siyar a siyar a zuwa biya mu bashi a sai a ce ba su da mutunci ko ai su ne masu mutunci kuwa sun muku mutunci matuƙa to Allah dai da fadiyar wannan mummunan magana ce sosai ai ba su da mutunci wannan shine ka'idar shari'a ai gaggawa a biya bashi yana da kyau ne mu muraji an gurin sai ma ne ce fa in lam yakul lahu malu fa 'ala ad-dawla idan ba shi da kuɗi to shikenan gwamnati ta biya fa 'ala ad-dawlati an tu'addiya 'anhu wace gwamnatin kenan sai gwamnatin musulunci amma gwamnatin ƴan siyasa ba ruwansu da wannan in kana jahida fi qada'i inda ya kokari ya biya bai iya biya ba to gwamnati ta biya fa in lam tafa'al to idan ba za ta yi ba fa kaman gwamnati irin wanda muke fama sai wai gwamnatin plateau za ta biya ma bashi kai a matsayin ka nawa to kai ma bashin ka ma da kake binta ma su biya ka tukunna yau ballan da kuma ce wai kai ka ci bashi to a zo a biya maka suna so kai abincin masu bar bashi to okay sai dai kaga su a biya musu ke to dai wanda duk Allah ya mika mai bada ban iko ji tsoron Allah kullun jama'a in mutun ya dankara to za a je a dankare shi a can ba to idan mutun bai in ba daula ba ta biya ba wata tsawwa bi zalika ba'dhum sai wani daga cikin ƴan uwa ce kawai to nawa ne bashi aka ce 500 ne sai biya ko jaza ya halatta to ya kawo hadisai a gurin daga ciki ya kawo mana kissan Jabir ibn Abdullah Jabir yace wani mutum ya rasu cikin sahabbai mutanen Madina fa ghassalnahu wa hannaqnahu wa kaffannahu wa hannaqnahu muka wanke shi muka sa mai likafani muka sa mai turare ووضعناه لرسول الله صلى الله عليه وسلم حيث توضع الجنائز ta ga kawo shi gurin da ake aje janaza wanda yana da kyau ya zama a gari akwai gurin sallar janaza ka duba makka suna da musallal janaiz ka duba madina akwai musallal janaiz in an yi janaza to gurin da akai sai a mai sallah kamar mu yanzu duk wanda ya rasu kan kofar gidan shi yawan akwai space shi ne ko shi ne gurin sallah wannan kuma ba zai taimaka mutane su taru da yawa amma akwai gurin sallah kuma ce nan masallaci gurin sallah kenan sai a fitar da speaker wani suna cikin masallacin in ma bara shigo da shi masallaci bane imam yana ta waje to kaga kowa da kowa gari zai san ana yin sallar janaza abin da mun riga mun saba da wancan ne barin shi kuma zai zama mana da ne da wahala an kawo sahabi na aje shi ya ga ya biya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ja'a ma'a sai Allah sallallahu alaihi wasallam fa takhatta khuta sai ta ka haka ta ku daya thumma qala la'alla ala sahibikum daina ina ana bin shi bashi ko qalu na'am dina ya ake neman tona mai asiri wala ba tona asiri bane shine an je makawa mamacin ke fa takhallafa Allah sallallahu alaihi wasallam ya baya
yace sallu ala sahibikum kuma dan uwanku sallah kuma dan uwanku sallah fa qala lahu rajulun minna yuqalu lahu abu qatada ya rasulullah kuma alayya in ya rasulullah indai ni na da biyu ne ni na dauki nauyin zambiya bai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce huma alayka wa fi malika wal bayt minhuma bari suna kan gaba kuma cin dukiyarka mabacin ya kubuta yace eh na yadda ya rasulullah fa salla alayhi annabi sallallahu alaihi wasallam وجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا لقي ابا قتاده يقول وفي روايه ثم لقيه من الغد فقال ما صنعت الديناران فيجي يا دينار بين يا لبارس فيجي يا رسول الله انما مات امسي اي تيجي يا رسول الله اسك ساكي اكو يا دينار بين نكوا يا رسول الله دابيا مي الله صلى الله عليه وسلم كيجي الان حين بردت عليه جلد نعم yanzu fatan shi tai sanyi to kaga kenan an biya mutum bashi yana amfanuwa da wannan ma ne yake cewa min ayi shaksin ko mawai waliyan kana aw ghayruhu kama taqaddama wannan matsalar ta riga ta gaba take to rana duka kokarin gaggawa biyan bashi sannan kuma mu sani fa ba a gado ma sai bayan an fitar da bashi ka duba duka ayoyin gado daga yusikumullahu fi auradikum aya ta 11 yake to sai kaji Allah ya ce min ba'di wasiyatin yusi biha aw daynin aya ta 12 to sai kazo aya ta 12 walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad fa in kana lahunna waladun falakum ar-rub'u mimma tarakna من بعد وصية يوصين بها أو دين بايان وصية قوباش يصوما إذا متي رسو شيماكا ولهن الرغر مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين daga wata gaba sai ce min bani wasiyati yusi tusuna biha ko yusina biha ko yusi biha to sai wa in kana rajulun yurasu kalalatan Allah zai zama na hudu ke wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun wa lahu aqul aw uqtul fi kulli wahidin minhum thuluth wa in kana akthara min dhalika fa hum shuraka'u fi thuluthi min ba'di wasiyatin يوصى بها او دين غير مضار بركه دم با فتت ده غادو با تشي ذا ربا غادو دول سي ان فتت ده باشي kuma ko magadan sun ce basu yadda ba dole sai an fitar da bashi yanzu bashi ma ake jirtin biya ballanta wata wasiya bashi za a ce ba za a biya ba ballanta wasiya yace yayi wasiya da ma ba salihai ba ashe su ba ruwan su a raba musu kudi kawai su shiga duniya aliyazu billah to rabi'an al'amari na hudu da mamaci yake amfanuwa da shi na hudu ma yaf'aluhu alwaladu as-salih min al'amali as-saliha abinda da na gari yake aikatawa na kyawawan ayyuka fa inna liwalidayhi فَإِنَّ لِوَالِدَيْهِ مِثْلَ أَجْرِهِ إِيَّاهُ سُنَا دَ كُتَنْكُتِنْ لَادَنْ شِي دُونَ أَنْ يُنْقَصَ مِنْ أَجْرِهِ شَيْءٌ بَتَرَ دَ شِي دِنْ أَنْ رَغَيَ مَيْ كُومَيْ بَا چِكِنْ لَادَنْ شِي كَغَا كِينَن مُ كَسَنْچِي نَا قُورَي بِإِذْنِ اللَّهِ تَعَالَى إِيَّاهُ مُ زَاسُ دِنْغَا سَامُنْ لَادَدَّكِي أَنَا أَبْغْرَيْدِنْ دَرَجَنْ سُ أَيْكِنْ دَ زَاكَ يَنَا الْخَيْرِ بِإِذْنِ اللَّهِ تَعَالَى سُنَا دَ كَمِشُ وَكَيْ saboda me mala yake cewa li annal walada min sa'yihi ma wa kasbihi ma domin shi da yana daga cikin ayyukan iyaye ne ka duba uba sai da yayi wahala ya samu na sadaki sai da yayi wahala ya samu na biki sai da yayi wahala ya samu abin da zai ciyar da ita ba ta da lafiya sai da yayi wahala wajen treatment din ta gashi nan dai ita ma tayi wahala wajen daukan shi a ciki tayi wahala wajen haihuwar shi tayi wahala wajen shayar da shi
sai wahala wajen dawaine shi kaga aikin su ne ke wallahu azza wa jalla yaqul wa alaysa lil insani illa ma sa'a Allah yace kuma mutum ba shi da komai sai abin da ya aikata to kai ka ce ayan tana raddi ne ga maganar malaka a'a tana yana kafa hujja da ita ne to sai ka fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala rasul sallallahu alaihi wasallam inna atyaba ma akala ar-rajul mafi halal din abin da mutum zai samu ya ci min kasbihi daga cin aikin shi to sai ce wa inna waladahu min kasbihi da kuma yana daga cin aikin uba ne to kaga kenan mu dinga kyautata ayyuka bi idnillahi ta'ala iyayenmu da suka rigaye mu suna da kamasho cikin abubuwan da muka aikata wannan abin da ka aikata ke to ballanta kuma ka zo ka sake mai addu'a ko ka sake mata addu'a in ka ce allahumma ghfirli ummi allahumma ghfirlaha warfa' darajataha fil mahdiyyin ko sai ka ga ana dauka mata daraja darajar yana karuwa sai allahumma ghfirli abi warfa' darajatahu fil mahdiyyin sai ka samu darajojin suna ta dauwa shi ma da kanshi zai mamaki ko ta yi mamaki ta ina wannan ace bistighfari waladika laka ta dalilin danka ne yake roƙa maka gafara to kaga lalle mu kasance na gari mu fahimci ma dai addinin tukunna mun fahimta insha Allah sai zama hanyoyin ga sunan daban-daban wa yu'ayyidu ma dallat alayhi al-aya wal hadith ahadithun khassa abinda wannan ayan ta nuna mana da kuma wannan hadisin akwai kuma wasu hadisai na musamman وردت في الانتفاء الوالد بعمل ولده الصالح هاي حديثن da suka zo akan cewa mahaifi yana amfanuwa da aikin dan shi wanda dan ya zama salih yo kar ya zama talih kar ya zama dan banza wanda baban ma tun yana raye ma yana kuka da shi ko har ya sa ma baban shi kuka ya sa babar shi kuka ba ma so da yawa so biyu ba ko ya sa mata ma bakin ciki ta dalilin bakin cikin ma hawan jini ya kama ta har ma ta mutu akwai irin wannan yaran ba wanda ya ce kawai bakin cikin ma ya kama ta kawai ta dalilin haka ta mutu so ba irin wannan ba a ce da nagari da yake faranta ma iyayen shi to bi idnillahi ta'ala iyaye suna amfanuwa kas sadaqati idan mutum yayi sadaka tabbas sadaka tana kaiwa amma ba kayyade ta da kwana uku ba fa ko kwana bakwai ko kwana 40 ko ma yaushe kai sadaka ko a ranar da ya rasu akai sadaka ko washe gari amma an kayyade da kwana uku to kayyade wannan yana da matsala ko kwana bakwai abinda Allah bai kayyade ba na kayyade matsala ne abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kayyade ba na kayyade matsala ne mun bar shi a bude sadaka sadaka kawai ko yaushe wasiyami ko kuma azumi musamman azumi na bakance suna amfanuwa wal itqi ko kuma enta bayi mutum aka enta mai bayi to zai kai mai insha Allah wanahihi wa hadhihi ba'daha kuma da yace ga wasu hadisi da zasu maka haka al awwal akwai al hadith al awwal na farko daga Aisha radiyallahu anha anna rajulan qala wani sahabi yace ya rasulullah inna ummi uftilitat nafsuha ya rasulullah mahaifiyata ce tayi mautul fujaa eh mutuwan kof daya shine uftilitat nafsuha yani matat fujaatan wa lam tusi kuma ba ta yi wasiya ba ya rasulullah ba abin da take a mata wa azunnuha law takallama amma kyakkyawan zato na ya rasulullah inda ta yi magana ta saddaqat wallahi da na san mahaifiyata da za ta ce ku a ba da sadakar kaza a yi sadaka kaza a yi sadaka kaza amma sai mun ko ta zo wata ko dai ba ta samu kaza to fa hallaha ajru in ta saddaqtu anha ya rasulullah zai zama tana da lada idan na mata sadaka kaga su kafin su yi aiki suke tambaya waliya ajin kuma ni ma zan samu lada ya rasu da kuma kala na'am ke tabbas fa ta saddaka anha sai mutum ya tafi
yaje ma mahaifiyar shi sadaka. Duk da wannan yana maka cewa sadakar tana kaiwa ne. Addani bada ce hadisi na biyu da yake nuna mana cewa tabbas mamaci yana amfanuwa da sadakar wani daban. Yace daga Abdullahi ibn Amr. Abdullahi ibn Amr yani Ibn al-As. Yace shi al-As ibn Wa'i. Ya zama wa kenan. Kakan shi kenan. Tunda Abdullahi ibn Amr. To shi kuma Amr dan wa dan As. To shi al-As ibn Wa'i al-Sahmi kakan Abdullahi kenan. Shi Abdullahi sahabi ne. Abdullahi Amr shi ma sahabi ne. وسيتي أن العاص بن وائل السهمي أوصى أن يعتق عنه 100 رقم. يا وصية إذا يرسل أنت من باي تري. هذه ما ذكرته باي تري. فأعتق ابنه هشام 50 عن رقم. تمشي هشام في أنت من باي 50. باي 50. وأراد ابنه عمر. Shi kuma Amr Abdul baban wa kenan Abdullahi shi kuma yana so an yurki ka anhu 50 albaqiya ya aita sauran 50 din 50 amma yana so ya aita sauran 50 kana hatta as'ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kada je aikin baban shi ba bare sai ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata duka zai shiga maka ka'ida wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukma Allah la kai bi tafi musamma ka wannan ka tattaro hadisi masu yawa fa ata annabi sallallahu alaihi wasallam sai da bi gurin annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya rasulullah inna abi awsa an yu'tika 'anhu 100 raqaba babana al-'as ibn wa'il yayi wasiya a yanta mai bayi dari wa inna hijaban a'taqa anhu 50 hisham kuma ya yanta mai guda 50 wa baqiyat alayhi 50 sauran bayi 50 to ka duba da yake ko ba a ce ko da miliyan daya miliyan nawa kenan miliyan dari duka da miliyan dari ya fara sarrafa miliyan dari ويتي صورة خمسين أفضل جيبوا عن يا رسول الله دين جنتا مي باين صورة خمسين يا رسول الله يا لكي جيب فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه صلى الله عليه وسلم إنه لو كان مسلما كش إنه شي مسلمين شي واجنا العاص ابن وائل إنه مسلمين إنه لو كان مسلما فأعتقتم kuka yanta wannan bayi aw tasaddaqtum anhu ko kuka mai sadaka aw hajjtum anhu ko kuka mai aikin haji ba da mabu dalika na'am wannan zai kai mai inda musulmi ne wa fi riwaya falau kana aqarra bit tauhid inda ya tabbatar da tauhid eh ya ce yayi imani da Allah fa sumta وتصدقت عنه كي أذني كمي صدقة نفعه ذلك وانا زي أفاليش لكن نفس الحديث ينا أنفان واجه حديث ماليك يتو أبو داود يرويتو أتشين كرشم وصية دا إمام البيهقي دا إمام أحمد من آثار صالحة وصدقات جارية أبنى متنزي بني قرابي وما أعطي مسلاتي مكارنتا بوهورس لكتفين تنجين الله بريس وانا ديكا زي أمبانو دشي بإذن الله تعالى ومين هذا كتنى أبنى وانتبا ما ساها الكري متن يقدم مرمى كنشي يا أبو قوم بشي وادي متن يتتارا وا يبرو مقادا عجي أتركيش Allah ne gima da muka ya datar da mu fi duniya al-akhirah duka za mu tashi khamisan abu na biyar ke ana daga nan zuwa karshen babin kenan insha Allah Allah ne gima da muka ya amfanar da mu Allah ne gima da muka muke roƙo ilimi mai amfani
ya tsare mu min ilmin la yanfa masu fama da tsanani irin na yau Allah mai gima da kuka sai da ke kowa Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla Allahumma inna na'udhu bika min zawali ni'matik Allahumma inna na'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli 'afiyatik wa fujaa'ati ni'matik wa fujaa'ati ni'matik wa jami'i sakhatik Allahumma ihdina fi man hadayt wa 'afina fi man 'afayt wa tawallana fi man tawallayt wa barik lana fi ma atayt wa qina sharra ma qadayt fa innaka taqdi wa la yuqda 'alayk innahu la yudhillu man walayt ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين